Allah sarki. Hakika rayuwar duniya cike take da gwagwarmaya da faɗi tashi, kamar yadda take faruwa wata ran kai kuka, wata ran kuma kai ta farin ciki da walwala. Tabbas abin da ya faru da jarumi Adam A. Zango ba karamar asara bace. Sai dai kuma ana rasa rai ma kacokan kuma a haƙura, balle wani ƙyalƙyali na duniya. A cikin 'yan kwanakin baya dai, mun ba ku labarin wani ibtila'i da ya faru da Adam A. Zango, inda barayi suka sace masa shafinsa na sadarwa wanda ya shekara da shekaru yana tara mabiya a kai, wato shafinsa na Instagram. Hakika jarumin ya shiga damuwa a bisa wannan asara da ta same shi, wanda idan ba ku manta ba, a baya mun nuna muku shafin jarumin wanda barayin suka sace. Wannan kuma shine shafin Instagram din na Adam A. Zango kafin ya shiga hannun waɗannan marasa tausayin, inda ya tara mabiya waɗanda yawansu ya kai har mutum miliyan 1.300 kamar yadda kuke gani. Wannan kuma wata wallafa ce da wani masoyin Adam A. Zango ya yi a jiya Juma'a mai suna Murtala Bloko, inda yake cewa, "Ya Allah muna roƙonka alfarmar wannan wata mai albarka. Ya Allah muna roƙonka alfarmar yau ranar Juma'a. Ya Allah muna roƙonka alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Ya Allah duk mutumin da ke ƙoƙarin kulle account ɗin nan, ya Allah ka rusa aniyarsu. Mutanen da muke tare da su masu manyan account da verification ne kaɗai suke yin reporting ɗin account ɗin nan kawai don a kulle shi. Haba duniya, me ya tare muku kuke son sai kun ga bayansa? Wallahi wata rana ma mutum duniyar sai ya barta ba Kannywood ba, kuma za mu ci gaba da yin haƙuri da jiran lokacin da gaskiya za ta halinta. Kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya ta mai kaya." To yanzu dai jarumin ya haƙura ya fawwala wa Allah, har ma ya buɗe sabon shafin na Instagram. Amma kafin ku ga sabon shafin, bari mu tuna muku da sanarwar da jarumin ya fitar a lokacin da ɓarayin suka masa wannan aika-aika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki. Mutane, ‘yan uwa da masoya wasu suna min text akan ko na yi blocking ɗinsu ne on Instagram, ko na yi unfollowing ɗinsu ne ko ya ne dai. So ina son kowa ya kwantar da hankalinsa, ni ma yanzu ba na iya shiga account ɗina. Ina tsammanin ko hacking ake so a yi, ko kuma dai maybe wani abin ne daga su Instagram ɗin yasa suka yi login ɗina out, ban sani ba. But amma dai mun yi abin da za mu yi, maybe daga nan zuwa 24 hours insha Allah zan iya login into my account again. Amma idan account ɗin bai dawo ba, to zan buɗe wani kuma zan sanar da al'umma cewa ga sabon account ɗina. In kuma sun dawo min da shi, to kowa dai zai sani insha Allah. Da haka babu wanda ne blocking, babu wanda ne unfollowing. Kwantar da hankalinku insha Allah. Na gode da kulawa da kuma soyayya. To yanzu dai ga sabon shafin da jarumin ya buɗe mai suna Sa Adam A. Zango. Zuwa yanzu dai ya tara mabiya 865 akan shafin nasa. To Adam A. Zango, muna fata Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare ka, kuma Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Amin.